alamar tambaya. To likita amma dai umma za ta ji sauki ko domin jiya da daddare wallahi da ciwon sai tashi ban za ta kai safiya. To alhaji gali ba wai na kace ka ba. Abin da yake faruwa a shekaran jiya ka san da kamun waya na zo baka gida lokacin ka ce min ai baka gari. To na zo na dauki jininta na je na yi scanning gaskiya abin da na gani shine tana dauke da hawan jini. Kin ga wani ciwo da take fama da shi ainihin ta dalilin kin. Da za ki samu ki gyara wasu halayenki wa'inda muke ta gaya miki tun farko da ciwon nan bai kwantar da ita ba kada a zo a yi kwance uwa kwance bi ma'ana a rasa da kin ga kina amace in kika rasa uwa kin rasa jigo naki rayuwar ki zaki ga ta lalace ta tangade kin zama sai a hankali ya kamata ainihin a gyara fainusa. Wannan su ne kayan kwallon da na so miki saboda so nake ki zama mutacciya a duk wannan unguwar da inda kika ratsa kika shiga babu ke ba reni ba wanda ya sai kalle ke rena ki shi ne wato haba wannan bai girman ka bane ka sami ɗan cikin ka zaunar da ita tana ta dora ta akan hanyar nan ta shafe ta kodewa a zama kamar zabiya. Malam Sule salamu alaikum. wannan abin da gani gata ne wa yata saboda idan ta shafa to za ta fita daban a cikin mutane kuma abubuwan da muke samu na alheri da ita za mu ci gaba da samu kawo ku ai ba za a yi wasa da haka ba ko ba ka ba haba abba ka fi so ga ka ta zama kamar karas ainihin ta kode an kwakwai ya kamace ka ba abba haba a duba mai ganin da na gaya. lafiya dama can munafurci ne yake kaka kin banza yake ba ni na rasa ma wannan mutumin ya aka yi ma ya zama dan uwana wallahi haba mutum kullum shi sai mutum wa'azi da wani sa ido ba zai kyala mutane ba